Kai wai bana haka kai noma haka? To kai Alhaji gwamnati ta ce a koma noma dan iska ne ni? Kaza ta gara ne ni? Kura uba. To wallahi bari ka ji. Idan ba kallon buhun dankali nake ma ba dan kwali uba nake. Ka san da bai kai kama? Alquran ka ne mun kama da gonar rogo. Alquran kai. Subhanallah. Ni wanda na ganka ko? Wallahi ka ziyara. Na da mutanen boye ne. Ai bari ka ji. Sunan wani mutum. Wai shi. Gogarma. Kana cin ubanka a ƙasar nan. Kana karɓar tsabga. Billahi la ilaha illa huwa. Atakin da ina sa atakin. Kana karɓa. Wai kai gonar ta tana zan taki amma kai na ga ka bi ta buƙatar taki. Alquran. Wani uba. Kai. Ba dole bi da buƙatar taki. Billahi ka bi ta buƙatar taki. Ai bari ka ji. Wai abokina. A sama kara kai kara ne. Ka zo in baka gona kai noma. Gwamnati ta ce a koma noma. Za a ba ku taki. Baharin nan yanzu ya fitar da wasu tsari za a taimaka manoma idan kai noman kuma za a sai ga kasuwa nan Gezawa an bude kasuwan kai ka kasuwar Gezawa. To kai ina zuwa idan ka kai ni kasuwar Gezawa ni da ban yi noma ba me zan sayar a Gezawa? Kanka za su siya. Wallahi kanka za su siya. Abokina kanka ziyara fa na kawo ma ba wai ka dinga ci min mutunci ba. To ci ma mutunci ne ba za a faɗi gaskiya ba. Kai in banda kai garan kauye ne ka duba ka ga yadda Allah ya saukar da damuna muke lauta noma amma kai ka hekara haka. To kai bari ka ji. Wallahi tallahi akwai lokacin da muka je gona iyaye ce da kakanni muka je ta ni da kannena. Wallahi karamin kanin mu kusan a awa uku. To a awa uku karamin kanin mu yadda ya samun kunya ta fi tara. Ai kai ka mai wurin gaya ma gaskiya. Billahi lazi za ka ji in kana noma kana gona sai ka ji kai ma Buhari an kira ka an ce minista ne kai. Alhaji Sabo na Nunu Gabasawa ina can yana noma Buhari da hida fantami. Sai aka ce Sabo na Nunu ka zo an naɗa ka minista. Ni ma na je a naɗa ni minista ko na ka kwamadi ne aka ce ai ya girgirba wai da a naɗa ka minista.